Nishadi daga Titi. Autanbbc online. Bawan Allah menene sunanka? Sunana Ibrahim Kalli wanda aka san da kebo. Wace to ga a cikin shirin mu na Nishadi daga Titi. Muna so zaka faɗa mana waƙar da ka fi iyawa don mu samu ka kawo. A samu waƙar da naga tana trending kwana biyu wato waye san gobe. Autanbbc online. You wanna go, see. Since every season, I dey pray make I blow in this season. Guys, you know say I don't people go love my song. Answer that as I'm boss my match. Go listen so What I sing it. you are the shy, the bombonchi, the bomba inka jeni. Abokina ya fi ma in ka taɓa cutarka dan Allah ya fewe. Waye sangobe, sangobe, waye sangobe, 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 sangobe. kai ne, gobe ba kai ne ba, aboki dan Allah. In an amince ma kar kai zamba, ba kullum ne samu ba, kuma ga mutuwa ga zufa. Kai dai rike rabbana, babana aishi za ya iya mu. Wasu na har da makafi, wasu na can gari makarfi. Say everything you know I can be, everything is about time. Allah show your blessings on me. Say I no go follow zombie. Na yi sallah ina addu'a, gaba na kare wahala, ga wadata ni lafiya da dala. Ni ma da ɗan shagala kuma na taimaki wanda ya wahala, rashin kudi matsala. Biya da riga wasu. So yanzu bawan Allah da farko menene sunanka? Sunana Ibrahim Tijjani Malanta. Wace to gashi Allah yau Allah ya wurgo ka cikin shirin wato Nishadi daga Titi. Sai ka gaya mana waƙar da kake so ka hau. To ina da ka samu waƙar mutum da ɗan baki ne ka da faru. Autanbbc online. Mana, me wanka da faro ne. Ana yin bilicin ai fari. Babu nan bilicin ɗin da yarinyar fara ce sai wata gajera ya roba. Dukansu suna son saurayi, Aisha tana son dambaki, Khadija tana son Mai wanka da faro. me wanka da faro. Mai wanka da faro. Dan baki dan baki dan. Dan baki dan baki. Dan baki dan baki dan, dan baki dan baki dan baki dan, dan baki dan baki dan, dan baki dan baki dan baki dan. Aka ce maka baka ji alaji. Aka ce maka baka ji alaji, muka ce maka karkaje ta kiji. Dan baki ne yaje tafiya da yaje hannun ce ba. Kasar ranan akwai jaraba, ga ki akwai ki da kyan fuska. Na ga hotonki akan Insta kuma Allah Ba ku da ɗan iska. Sun ga ce ba gina wayo. Sun ga ce ba ni da wayo. Gani kaɗai. iskare na bot, na kwace musu yan mata, na kwace musu yan mata, na kwace musu yan mata. Mana yarinyar fara ce. Sai wata gajera. Sai wata gajera. Khadija tana son dambaki, Fatima tana son dambaki, me wanka da faro dambaki, me wanka Da faro. Mai wanka da faro. Dan baki dan baki dan. Dan baki dan baki dan. Dan baki dan baki dan baki dan. dambaki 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 dan, dambaki dambaki dan. Gode da kallon tashar Autanbbc online TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.